To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau. A labarunmu na yau za ku yi cewa jaruman nan ta Kannywood wato Zainab Indomie ta fice daga kamfanin Adam A Zango wato White House. Kamfanin ne na Adam A Zango shine ya rene ta har zuwa yau. Sannan kuma jarumar Zainab Indomie ta koma kamfanin Sarki Ali Nuhu wato FKD. Dan jin dalilin da yasa ta yi haka da wasu labarai masu muhimmanci, to ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tashar tamu. Sannan ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Zainab Indomie dai jaruman nan wadda ta yi ga duhu ga haske tare da Adam A Zango. Yanzu dai ta riga ta fice daga kamfanin Adam A Zango din ta koma kamfanin Sarki Ali Nuhu. Daman dai Zainab Indomie ta fara aiki a kamfanin ta na Adam A Zango, sannan kuma ta zaun lokaci a cikin kamfanin na Adam A Zango kafin daga bisani a daina haska ta cikin wasu fina-finai ko kuma manyan fina-finai sakamakon wata rashin lafiya ko kuma jinya da ta yi fama da ita. Bayan ta samu lafiya ne ta ƙara dawa kamfanin Adam A Zango din, kuma kamfanin na Adam A Zango ya rinka ayyuka da ita daban-daban kanana da manya, kuma duk da haka dai tauraruwarta bata ci gaba da haskawa ba. Sakamakon haka dai Zainab Indomie ta ƙara komawa gida ta dakata, daga baya kuma ta ƙara dawowa kamfanin na Adam A Zango, inda kamfanin ya ɗauki nauyin rashin lafiyarta ya kuma yi treatment ɗinta, ma'ana ya kula da ita har zuwa lokacin da Allah ya bata lafiya. Yanzu haka dai ita Zainab Indomie ta jima cikin kamfanin na Adam A Zango, yanzu kuma ta riga ta fice daga kamfanin dai na Adam A Zango. A karkashin sa ne Zainab Indomie ta samu su, kuma a karkashin kamfanin Adam A Zango ne aka san Zainab Indomie a duniya. Yanzu kuma Adam A Zango din bai bayyana rashin jin daɗin sa ba a fuska ko a kalami sakamakon ficewar Zainab Indomie daga cikin kamfanin sa ta kuma koma kamfanin Sarki Ali Nuhu wato FKD. Zainab Indomie dai ta ki ta bayyana dalilin da yasa ta fice daga kamfanin Adam A Zango, sai dai wasu rahotanni na nuna cewa Adam A Zango ne ke takura ta kan cewa lalle sai ta gyara rayuwarta kan irin sabanin da take samu da al'umma ko kuma irin sabanin da take samu da wasu kawayenta, wanda nan take Zainab Indomie ranta bai mata daɗi ba. Haka dai ta yi fushi ko kuma ta yi zuciya ta fice daga kamfanin na Adam A Zango, kuma shine dalilin da yasa ta koma kamfanin Sarki Ali Nuhu. Zuwan Zainab Indomie ke da waya a kamfanin Sarki Ali Nuhu aka tarbe ta hannu biyu, inda ma aka fara hangen hotunan su tare da ita da Ali Nuhu. Da haka ma ana sababbin fina-finai da Zainab Indomie wayanda kamfanin FKD ke gudanarwa. Daman da ita Zainab Indomie shahararren jaruma ce a baya inda an ka fito, da haka yanzu fina-finai kawai daura ta yi inda ta tsaya. Dama ana zaton cewa akwai sabani tsakanin Sarki Ali Nuhu da Adam A Zango, amma wannan ba shine yasa Zainab Indomie ta fice daga tafiyar Adam A Zango ba ta koma kamfanin Sarki Ali Nuhu. Ana ganin cewa da Sarki Ali Nuhu da Adam A Zango duka ɗaya ne, sai dai kuwa ba nan gizo ke saka ba, domin kuma yaran Adam A Zango dukkanin su ba su ji daɗin ficewar Zainab Indomie daga cikin kamfanin ba, inda wasu su ma suka fito a social media suna zance kamar haka, suna nuna cewa lalle Zainab ta yi butulci. Duk da yake ana hangen cewa Sarki Ali Nuhu da Adam A Zango suna da kyakkyawar fahimta, amma dai a ƙanana ko kuma a ƙarƙashin yaran su akwai sabani, domin kuwa masu goyon bayan Sarki Ali Nuhu ba sa goyon bayan Adam A Zango, haka ma masu goyon bayan Adam A Zango ba sa goyon bayan Sarki Ali Nuhu. Yanzu dai haka Zainab Indomie ta riga ta raba gardama, domin kuwa ta riga ta fice daga kamfanin White House ta riga ta koma kamfanin FKD. Sai dai mu ce Allah ya sanya alheri. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo.